An naɗa Ali Nuhu na Kannywood a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, wato ɗan wasan kwaikwayo wanda yake a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ya shura kuma fitacce jarumi kuma producer kuma director daidai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Ali Nuhu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, wato National Film Corporation kenan of Nigeria. Inda wannan al'amari ya ba da mamaki matuƙa da gaske, domin kuwa al'umma da dama tun a ranar Juma'a suke ta nuna farin cikinsu dangane da wannan naɗi da aka ba wa shi Ali Nuhu, aka ba shi wannan mukami. Al'umma da dama na ganin cewa an saka ƙwarya a gurbinta domin jajircewa da ƙoƙari na wannan ɗan wasa, wato Ali Nuhu kenan, da ƙoƙarin sa taimakon al'umma da kuma tsarkin zuciya da Allah ya bashi, kuma da jajircewa akan wannan sana'a tun da ya fara ta bai tsaya ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda tun da aka fara da su ba su janye ba kuma ba su yi mata kishiya ba. Fatan dai da al'umma suke Allah ya sa addinin musulunci ya amfana da wannan naɗi da aka yi masa, domin kowa ya zamanto shine shugaban na Najeriya gabaki ɗaya. Kuma raɗaɗi da mutane suke ganin kamar masana'antar Kannywood ɗin ba ta kai tsaiko ba, to wannan ya tabbatar da cewa ashe ana sane da ita, kuma ana kyakkyawan zaton Ali Nuhu zai ba da gudunmawa. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin hira da shi Ali Nuhu kai tsaye dangane da wannan mukami da aka ba shi a tashar mu ta ARA Digital.